Shin kun san cewa akwai wani shugaban ƙasa wanda ya taɓa yin mulki a Najeriya wanda har yau idan an kira sunan shi yana haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma? An haifi Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba 1940. Ya shiga makarantar sojoji tun yana ƙarami. Daga baya ya samu horo a ƙasar Burtaniya da Amurka. Abacha ya shiga kusan dukkan juyin mulki na soja tun daga 1966. Haka kuma ya yi yakin basasar Najeriya. A shekarar 1993, bayan rikicin siyasa da aka samu, Abacha ya karɓa mulki a ranar 17 ga watan Nuwamba. Mulkinsa ya kasance mai tsauri sosai, sannan ya hana duk wasu tarukan siyasa. Ya kama 'yan adawa a ciki har da MKO Abiola. A 1995 an kashe wani babban dan gwagwarmaya tare da wasu mutane guda 8. Wannan kisan da aka musu ya jawo cece-kuce a wancan lokacin, wanda kasashen waje suka yi ta sukan Najeriya da kasashen duniya baki daya. Ta sanadiyar wannan rikicin aka dakatar da Najeriya daga Commonwealth. Duk da haka wasu mutane suna cewa wancan lokacin tattalin arzikin kasar bai karye ba, rashin kaya bai hauhawa ba, kasar tana da tsaro. Duk da haka tattalin arzikin kasar ya samu daidaito duk da cewa an dakatar da Najeriya daga Commonwealth. Ranar 8 ga watan Yuni 1998 Abacha ya rasu kwatsam. Wasu suka ce bugun zuciya ne ya kashe shi, wasu kuwa suka ce a'a, akwai lauje a cikin nadi. Ko koyaushe ana magana Sani Abacha, mutane za su rabu gida biyu. Za su ce bugun zuciya ne ya kashe shi, wasu kuwa za su ce ba bugun zuciya ba ne ya kashe shi, za su ce dole akwai wani abun da ya faru. Kai fa me ra'ayinka? Kana daga cikin mutanen da suke tunanin cewa bugun zuciya ne ya kashe shi, ko kuwa kana daga cikin mutanen da suke tunanin cewa ba bugun zuciya ba ne ya kashe shi, dole da kai wani abun da ya faru?